yan fawa in yi mai baituka Nuruddin jamuje gaida angon ummi jamuje. Muje lafiya Nuruddin. Muje dai zuwa can zaki babban dawa sai zaki maki mai sa mamaki ka daure asirin daki gashi mai sa maza mamaki da ummi Aisha guda ne. Muje dai zuwa Nuruddin ya hujjaji baitullahi ya farin wata ka sha kallo magauta mu ne musu gwalo gwarzon mu da yau ya bullo mutan gwagwana ta yabanka yan cikin gari sun shaide ka Nuruddin ana ta yabanka kyauta kake la shakka kayan fushi da abunka kana baiwa babba da yaro shi yasa ka zan babban kwaro wasu ma sukan ce hero na Aisha ummi sadauki kun ga alfaharin yan fawan nan. Kiwa na ummi sai taro mu je lafiya Nuruddin ya alfaharin yan fawan nan. Kiwa na ummi sai taro mu je lafiya Nuruddin ga alfaharin yan fawan nan. Kiwa na ummi sai taro mu je lafiya Nuruddin ya alfaharin yan fawan nan. Sunanka Allah sarki rabbi komai nake son farawa. Mu je lafiya Nuruddin. Alhayyuna sharika laka almulku kai ke hani kai badawa. Ga alfaharin yan fawan nan. Wani wahidin ka taya mini waka nake son rerawa. Da Aisha ummi guda ne dai. Can Kano har ma yan gwagwa gare ka suna da godewa. Kiwa na ummi sai taro mu je lafiya Nuruddin ya alfaharin yan fawan nan. Sira salati Allah karanin kawo manzo Saifullah. Mu je lafiya Nuruddin. Muhammad madafar bayi dan Aminatu da kun Abdullah. Ga alfaharin yan fawan nan. Alai kasa da sahabbai tabi'ai kuma har da waliyillah. Da Aisha ummi guda ne dai. Ni mai kidan yan fawa tun da waka nake ban fasawa. Kiwa na ummi sai taro mu je lafiya Nuruddin ya alfaharin yan fawan nan. Idan ana maganan yan fawa ba za a ki maganan Nuruddin ba. Mu je lafiya Nuruddin. Namomi Aisha sadauki wanda baya fushi baya gaba. Ga alfaharin yan fawan nan. Da hasken wata ya bullo shi hannu ba za ya yi aiki ba. Da Aisha ummi guda ne dai. Wajen taron hasken nashi na faɗa jama'a ku yi ganewa. Kiwa na ummi sai taro mu je lafiya Nuruddin ya alfaharin yan fawan Ka nan. samo na al'umma duk jama'a kowa yana da gode ma. Mu je lafiya Nuruddin. Ka samo lailatul kadari al'umma duk suna da gode ma. Ga alfaharin yan fawan nan. Ga alfaharin yan fawa ja mu je rabbi ne ke dafa ma. Da Aisha ummi guda ne dai. Da ummi Aisha sadauki mu gaida shi dan yana da amsawa. Kiwa na ummi sai taro mu je lafiya Nuruddin ya alfaharin yan fawan Kai da nan. ummi haɗin Allah ƙaryar magauta ba su yi tasiri ba. Mu je lafiya Nuruddin. Mun zamo kainuwa Allah ya haɗa ko ba wai haɗi na mutum ne ba. Ga alfaharin yan fawan nan. Mu je lafiya Nuruddin gaisuwar ka babba ɗan babba. Da Aisha ummi guda ne Da dai. kilo ake gwada nauyi mai wuka shi yake gwada yankawa. Kiwa na ummi sai taro mu je lafiya Nuruddin ya alfaharin yan fawan nan. Kana taimakon al'umma dare safiya baka kasawa. Mu je lafiya Nuruddin. Shi bai yi gadar rawa ba shi yasa yake bai kasawa. Ga alfaharin yan fawan nan. Ya baka yau ya baka a gobe kullum idan ka je bai kasawa. Da Aisha ummi guda ne dai. Jina shi nake wasa dauki Nuruddin mai bayarwa. Kiwa na ummi sai taro mu je lafiya Nuruddin ya alfaharin yan fawan nan. Nuruddin na gaishe ka mai gaskiya ba zai taba kunya ba. Mu je lafiya Nuruddin. Girman tsakar gidan shalibu ne amma magautan kasu ba su more ba. Ga alfaharin yan fawan nan. Kana yin suna jin haushi alkhairi kake baka fasa ba. Da Aisha ummi guda ne dai. Kude rike Allah sarki mu mun yadda shi ke bayarwa. Kiwa na ummi sai taro mu je lafiya Nuruddin ya alfaharin yan fawan nan. Ummi kin zamto tilo gun nura ba zai miki kari ba. Mu je lafiya Nuruddin. Yar gidan baban mu gwani ne ahalin ku ba za su yi rowa ba. Ga alfaharin yan fawan nan.
Aisha ummi na gaishe ki lele ce a gurin baba. Aisha ummi guda ne dai. Ke da nura haɗin Allah ni na yaba muku yan baiwa. Giwa da ummi sai taro mu je lafiya Nuruddin ga alfaharin yamfa wannan. Ni ba na gurin haka yi shine a haifo yan sinna. Mu je lafiya Nuruddin. Baban Aminu da Ahmad gaisuwa ta domin kauna. Ga alfaharin yamfa wannan. Abokin Hassan Bulama Nigerian police kenan. Da Aisha ummi guda ne dai. Allah ya karo girma cici ina gaida ka. Gaisuwar mai gwanjo Naziru ina gaida ka. Masoya a gunnura abokanai gunnura Boban shirikun waka na zo ina gaida ku. Dai baba Giwa da ummi sai taro mu je lafiya Nuruddin ga alfaharin yamfa wannan. Giwa na ummi sai taro mu je lafiya Nuruddin ga alfaharin yan